walin muka duk mutumin da a duniya in dai kai musulmi ne kai in dai kai musulmi ne kai billahi allazi la ilaha illa huwa a matsayin ka na musulmi in dai kai da musulmi ne kai to ba za ka sha rayuwar duniya ba sai ko kan kana wani abu yana zo maka ba daidai ba ko ka bada bashi a hana ka ko ne ci mutuncin ka to ka duba amarin da kake gabatarwa musamman sallar ka to ai gaya mana kai hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ita sallah tana hani ga mummuna tana kuma umari da kyakkyawa sai zaman to kana sallah amma amuranka sun dagule ko kuwa abin da kake yi ba ka gani daidai ko kuwa zaman take cewa kake a rayuwa kana ganin sabanin daidai a rayuwa ko ji ka binciki sallaka yi to ai excuse me ai yadda ka oke yadda ka oke in dai kana musulmi sallar ba irin wacce aka ce ayi ake yi ba ilimin wanda aka ce ayi ba shi ake ba nazuwa shi saka kike ganin rayuwar tikta fiki ai rikici an rasa ma ina za a shiga sai wancan igogi bayan wancan igogi bayan wancan ita hasada idan ka zai ka kalle rayuwar tsaf hasada ce take samun guri take yado har yanzu a tsakaninmu shi sa al'amuranmu daga sama har ƙasa suka dagule sai an yi motsi ka ce a wane ne ya hana ni ko ku a wane ne yake jifa na ba wani wanda yake jifan ka take jifan kanka da kanka don kutumar ubanka yes ka tafi mana ka je za ka dawo I know you na ganka ai zaka na wani Assalamu alaikum. Easy sir. Commander. Aiki na tafiya daidai. Daga baya. Aiki na tafiya daidai. Daga baya bakar zuwa. A wasan. Ya gida. Da godiya commander. Ya aikace. Aiki na tafiya commander. Kar ka wahala kanka. Gaskiya. Ba musulmi ne kai? Musulmi ne. To in dai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga kana ma rayuwa. Alhamdulillah gaskiya. Ba kuma abin da zai dame ka. Gaskiya ne commander. In ka ji damuwa a zuciyarka to kai ka dora damuwar na gaskiya ne to ai ce akai sallah malamai ne suke ce mana sallah tana hani ga mummuna daga bai baya da Allah ka ji zan canza zanga yamma ina jin ka ita sallah tana hani ga mummunan abu gaskiya ne wannan tana kuma umarni da kyakkyawa to ya kana sallah kuma za ka kuka gaskiya ya kana sallah za ka ji ɓacin rai bayan manzo Allah ya fi ubanka manzo Allah ya fi komai naka gaskiya ne to shi zuma da wannan shi faɗa mana wannan zancen to ashe kaga kenan sallar ba inda aka ce yanda aka faɗa ake yinta ba to inda ake yinta ne billahi allazi la ilaha illa huwa kasar mu ba za ta dagule mu rasa ina makama ba har mu dinga zai gaskiya ne commander kaso kanka kaso dan uwanka haka ne abinda kaso mun kanka kaso dan uwanka shine bayani gaskiya ne to kuna ina kenan aka ce ba za ka zama mumini ba sai ka so wa dan uwanka abinda kake so wa kanka ko baka kaji mai gaskiya ne abin yayi waya kuma ne Mamudu sai ka so wa wancan sai ka so wa Sa'idu abinda kake so wa kanka wannan gaskiya ne
kana a fice tai daidai to malaman ku ne suke yaudara ku malaman ku ne suke tura ku a wani waje suke bude muku gaskiya ita gaskiya ku haɗe ce da hakinta kuwa sai bata Muhammad go back Mamadu kana musulmi ko gaskiya ne wallahi idan yanda aka ce ai sallah kake yi ba za ka kuka ba wannan gaskiya makocin ka ba zai kuka ba ba wani wanda zai ce a wani mutum ya gallaza mu to amma zalla zo mana da abu dai zo mana shi gaskiya ne abu dai zo mana da shi ice ita sallah tana hani ga mummuna tana umarni da kyakkyawa sai ka fasara min wannan Muhammadu wannan gaskiya ne to ya indai yanda aka ce ai sallah kake yi ya wanda zai zo yana kuka yana cewa wane ya cuce ni ko ko a'a wane ne ya hana ni jin dadi a rayuwa ko ko a'a wane ya hana ni bin wata hanya ko ko wane ya hana ni cin wata riba manzon Allah ya zo da maganar kai har kuma ka kawo wannan kundun durun aka ce wai shi ya hana ka jin dadi gaskiya ba cewa ƙarya ne wallahi na gaskiya ne ka so wa kanka sai ka so wani abin da kake so wa kanka gaskiya ne kana abin tafi daidai muna yi ba yanzu wallahi da ne akai to ya zai maka daidai gaskiya ne sai an koma to malaman ku ne suke yaudara ku na faɗa na kuma faɗi yes you are deceiving yourself you are deceiving each others wannan gaskiya ne sai ka easy dan sa wallan gaskiya ne ka fada lokacin da ka musu gaskiya lokacin wanda a France shi aka ke sarawa compliment din da France kenan ha koko eh lokacin da muka yi sojojin a Gaddafi yawa to haka muke aka ke sarawa yanda muka yi lokacin da muka yi sojojin a Italy haka Italiyawa haka muke sarawa malam ka gane wannan malaman ku ne suke yaudara ku ba sa gaya mu gaskiya sai a samu wani malami sai ya ce wai a'a in ka tashi shiga aljanna wai in ka tashi kana musulmi an yadar muku da ba a tarbiyyanta da ku a lafazi ba a yi muku tarbiyya in za a yi muku magana akan manzon Allah sai a yi muku ita a baibai ita ma wai sai a ce wai za ka yi wani abu za ka yi wata ibada kyakkyawa wai in ka je lahira wai zaka shiga aljanna ka fada wani manzo Allah yanzu dan Allah dan annabi komai ungo ku ka hada ka fada kamar gaskiya balle manzo Allah dan Allah you are deceiving yourself yes da kai sallah raka ko ma raka'a nawa ne kai kuma cikin ibada kai sai wani malami ya ce zaka shiga aljanna ka fada da manzon Allah zaka shiga ka fada da ubanka ko surikin ka ne babanka zai zo kai ka hada ka shi ba za ta yi ba bana sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yi kuna yaudara ku kanku wannan gaskiya ne ku fito ga mu gaskiya gaskiya ne kuma manta manzon Allah girman sai a ina manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ba da dukiyoyinsu rayuwarsu suka ba da duk abin da suke so don su raya shi musuluncin ka zo ka taras kake yi amma da an magana sai ka ce wai in mutum ya yi wani abu zai shiga aljanna wai ka fada da manzo Allah to ko daga cin yanzu ka isa ka hada gaskiya ka fada daga cin garin ku ka fada da ka fada sannan kuma who are you by the way dan ubanka a duniya gaskiya waye ubanka a nan Najeriya Allah ta tashi to malaman ku suna gaya muku gaskiya cewa aka yi ta sallah tanha anal fa ashadi wal munkar tana hani ga mummuna tana umarni da kyakkyawa ina musulmin duniya ku zo mu zauna mu fassara wannan abu gaskiya in kana sallah yanda ake yin ta ya zaka ce wani ya hana ka wata hanya ya zaka ce wani ya hana ka cin wata riba ta ya za ka ce a'a wane ne ya tsare mun kasuwa kai musulunci ya zo da komai
gaskiya ne. Ku ne ga mutane gaskiya. Ku ga malaman ku gaskiya. Ni a daga bayan duniya nake. Ni daga ni a can Isa. Easy, tanda. Yes. Fadan shi gaskiya kun danda. Mamadu, gaskiya ne. Go back. We are here to eradicate poverty. Not playing. We are here for preaching. Preaching. Not playing. Go back. Go back there and play. We are not here for play. Sallah tana hani gaggamuna tana umarni da kyakkyawa in yanda ake yin ta yanda aka fada in haka ake yin ta gaskiya idan mu hala kuka Allah ya tsinin albarka gaskiya ne haka Allah ya ji annabi ne ya zo mun da can gaskiya ne ko ma tsaya mu dinga zai kan mu ana ga muku dadi ba wata magana duk malam wanda zaka ji ga masa gaskiya yana cewa wai zaka hada ka fada da manzon Allah to bi san darajar manzo Allah ba wannan gaskiya ne ka ga masa inji komanda ni na ga maka wannan gaskiya ne komanda ko daga cin garin ku ba za ka hada ka fada ka wara kai ko mai ungo ku baka isa ka hada ka fada ballanta nan manzo Allah to sun ga ga muku gaskiya banga ida ila ba dale ya je dawo yaji ungwani yaji ungwani wani sako ne aka bashi kenan Muhammadu na'am ba bashi lafiya ba bai da lafiya to ku ci sai zanza ruwan zanza eh juye a kofi idan ga tofa fatiya daidai gurgudu ba adadi to ko 100 ko 50 ko 30 ko 10 ko daidai zai iya yanan zai iya idan ga tofawa yana sha ina sha bitikin sa to billahi allazi sai ya warke Allah da ku zan hada mishi kowace irin ta sai mika kowace irin ta sai mika yanzu ma can zanje in faɗa mishi ko ba kai maka amfani da shi in Allah da duk wani masoyin ka gaya masa wannan to shin Allah da duk masoyin ka gaya masa wannan in Allah da in dai cuta ce take damun ka a duniya ko a zuciya ko a koina take damun ka ko ciwo kafa kake yi ko ciwon baya ko me kake to sai zanzan mai kyau ka juye shi a kofi sai ka dinga tofa fatiya yanda ka iya ko 50 ko 100 iyaka ba iyakance ba iyakance ba sai ka ringa tofa a ciki kana shafawa inda yake ciwo in jikin ka yake ciwo duka ringa shafa jikin ka in ka ba jikin ciwo ka ringa shafawa Muhammad na baka wannan sadaka to nagode na baka shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to nagode Muhammadu komanda sallah an ce tanha anil fahsha'i wal munkar sai ka fasara mun wannan you too you must translate this for me come here Yes. Easy. Fadan sa. Easy. Baka. Hitler, lokacin da muka yakin Hitler. Ya bi gaskiya commander. Lokacin da muka yakin Hitler. Ni ne na hannun damar Hitler. Idan ya juya bi ganin bucaze ina where is commander? Where is commander? Hey, you say I'm here. Sai sarar masa. Haka muke sarrawa. Haka ne ko? Eh, sai kai baron. Sai kai haka. Sai ka aro. Haka yauwa aruwa kamar zaka karbo na best ride shine aruwa baro shine borwin okay me borwin da Hausa to ai aruwa kai haka eh sai kuma kai compliment haka eh best ride yanzu mu ji ina jin yunwa ina je gidan kan ci abinci a to in kana so sai mu je inda kake zama ina so muna wani ne zaka ce yanzu kai cewa ka ringa cewa to duk biyan bukatar da kake nema in kana cewa alkur'an sai ka same ta to yanzu yanzu zaka ci yanzu eh me zaka ci yanzu gurasa da taushi nake so gurasa to ai ladi ba tana gurasa da taushi ladi eh daga can ba sai mu je gidan ladi ta wuce ladi eh gaskiya Allah ya mata albarka amma daga can muka ci gurasa sai mu je wani yare baka shashayi sai mu je wani yare baka mu shashayi gaskiya ne kwarai kwarai kuwa sai mu je ko to madalla mu je madalla ni ko mutum bai ka ba yawa ni ba na san tijani ina nan ne Tijani yana nan. Allah sarki. Shi ma mutumi na ne. Ah mutum ga ne. Ka san kwanake ne yan garkuwa da mutane suka dauke shi. Shi Tijani? Ni. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ai da amman sun sake shi ko? Sun sake shi. To hagaya masa suka je suka karbo shi. Madalla. To hagaya masa hagaya Sa'idu. Akwai addu'a da zan ba su. To madalla.
in kai sun zo zan fada musu ma madan na zan baka wata addu'a to idan mun je wajen abincin zan baka billahi allazi la ilaha illa huwa idan kai ta ba wani abu da zai cuta da kai a duniya ba abin da zai cuta da kai a duniya Allah ya kare nan ga maka to shikenan eh mu je tauna mu je madalla